amarya, Fatima amarya, amarya, Fatima amarya. An banki Alhajin Galila za ya yi kula da ke. Na gode. Hayya hayya. Fatima Alhajin Galila ya zama ango. Zero 70 44 55 55 58. Na gode, na gode, na gode. Farko da kaliki mai bani yau da kullum bai nuna gajiya. Ta fannare waƙar auren Fatima Gimbiya, mata ga Alhajin Galila mai kyan idaniya. Yanda ka so kake yi Allah sarkin samaniya, dan kai ka haɗa Alhajin Galila da Fatima amarya. Fatima ta aure Alhajin Galila. Gimbiya amarya bai tungana ki ne, mata ga mai gida na kuna tilas ya banki ne. Taka a hankali an gwanki mai san ganin ki ne, dama kin iya girki soyayya kuma jinin ku ne. To dinga kwarkwasa da ya zo wannan aikin ki ne, gyara gida ya yau fes-fes kamshi ta ko'ina amarya. Fatima ta aure Alhajin Galila. Aure ku kai sunnar Rasuliya zaga ko'ina, biki muke na manyan mata wa zai ga kankana. Biki na Alhajin Galila bango na jingina, Allah ya ƙara girma na yi maka jinjina. Imam na bebu ne mai waken nan naka ko'ina, na zo bikinka yau ka zama ango ga Fatima amarya. Fatima ta aure Alhajin Galila. Ango dan saurayi Allah ya maka arziki, baka da kyarata kowa ka kan ja shi a jiki. Kainuwa da shan Allah lallai nai tabarraki. Yanzu Gimbiya agunka ta zama mallaki. Fatima na ke nufi gamji da ke jura sassaƙi. Daure kula da ita Fatima tauraruwar ka ce amarya. Fatima tauraruwa ta 'yan mata. Fatima kwasu nan kikin zarce 'yan uba, domin ko bangaren kwalliya ba za su kai ki ba. Idan ana batun asali ne ba za su fi ki ba, idan ana batun ilimi ne ba za su kai ki ba. Gata da tarbiya duka wannan banga kamar ki ba. Ƙauna ta kuke yoshi da ɗaiɗai turmin tsakar gida amarya. Na gode, na gode, na gode. Mai gida Alhajin Galila babban attajiri, mai gida Alhajin Galila dubu jiran ɗari, mai gida wanda yake yin kyauta a zahiri. Maza jiran maza rimi kai ne a dangariya, fili kake ƙara gudun doki mi ta tambari. Dutsen fashin tama kurna kwatai daban da magariya. Amarya Fatima Alhajin Galila.
gasu sun zo manyan gida asalin biki, domin kwa ga iyaye ga yayye shagalin biki. Duk wanda ba su san auren nan to maza su ja jiki, dan duka wanda ya sha tabara ya zarce farmaki. Dan naga hadda yaran Alhaji sun zo su ba biki, bikin mai gidan su ne kogan mu mai ba mu tallafi na amarya. Auren sunna, auren sunna, Allah yin galila. Jirgi na sama titi wallahi ba wanda zaya ma, kogun kuka ka wuce kamu kowa ya sallama. Mai takama da ikon Allah ba ya yi rigima, kowa da nasa aiki ma na wani kamba. Alhajin Galila ko sunanka yakan sare yin tsuma, dan Fatima da Hajiya Alhaji kai min ni kyautukan ban girma. Na gode, na gode, na gode. Fatima ga mu duka mun fito za mu kai ki ɗaki, daga ke sai an gwanki zai baki duka haƙƙi. Taka sarauniya cikin gida za ki dinga mulki, da ganin ki Fati kin huta kin murmure abinki. Da zana zo ran suna ma zan baituka gare ki. Allah ya ba ku zuri'a mai kyau Fatima.